abubuwa guda biyu zan rufe da su. Abu na farko, yan uwa, akwai wata yarinya wanda take harkokin fina-finan Hausa wanda ake kiranta Rahama sadau. To kun san mu alhamdulillahi mu ba daskararru bane, muna bibiyar abubuwa da suke gudana a rayuwa da addini da harkokin duniya gaba daya, saboda mu zamanto ala basiratin. Kuma idan matsala ta tunkari addini, komai karfinta komai kankantarta, mu haska wa kanmu da kuma wanda suke sauraron mu. To mukan bibi wasu abubuwa dan mu san me ke gudana. To alhamdulillah, a kwanan nan wannan yarinya ta saka wasu hotuna na tsaraici wanda aka yi ta zage-zage da maganganu da abubuwa dai waɗanda za ka ji su babu daɗi. Kuma dama kullum muna faɗa wa mutane waɗannan yaran wato ba alheri ba ne ga al'ummar musulmi, kuma suna haddasa masifa ta rahin tarbiyya a wannan ƙasar. Amma abin takaici da mamaki, jiya malam da kwaro yake magana a gurin buɗe ta'alim, duk ƙoƙarin da malamai suke wajen karantar da jama'a da nuna musu tarbiyya da jan hankalin matasa wajen su shiga taitayinsu, babu wata gwamnatin da take recommending abin da malamai suke yi, ko kuma ta ce bari ta yi awardin nasu saboda suna taka rawa wajen kawo zaman lafiya a ƙasa. Haka ne ko ba haka ba? Inda gwamnati za ka ji ta yi ihu a kanmu sai idan an yi wani abu ba daidai ba muka fito muka ce wannan abun ba daidai ba ne, to nan ne za ka ji an ce to ku kama shi, ya tayar da hankali. Haka ne ko ba haka ba? Amma lokacin da muke jan hankali, yanzu ku duba rigimar yan sas da ta taso, sai ga su matsiyata daga cikinsu sai ga su suna buga waya suna to malam fa lokacin ku ne. In ba ku sani ba gara mu dinga gaya mu, to malam da Allah a taimaka, kaga yanzu yadda muke zaune lafiya, a ce yanzu yaran nan su taso, ai kaga abin ba zai mana daɗi ba. Wallahi tallahi malam, wai yanzu ne aka san muna da amfani, da haka dan Allah a taimaka. Na ce a'a, mu fa irin wannan nasihun babu bukatar sai wani ya saka mu, ba a saka mu ma muna yi, an ce mu yi ma muna yi. To amma abin da zai baka takaici, ba wanda yanzu inda hankali da tunani ya kamata gwamnati ta tara duk malaman arewacin Najeriya kaf, ta ce ya kamata mai muku godiya, Allah ya muku albarka, kun danne mana fitinar yan sas a arewacin Najeriya da ilimi da Allah ya baku. Haka ne ko ba haka ba? Amma ba wanda zai awadin namu, sai dai Allah ya awadin namu. Shi yasa mu muke yi saboda Allah, dan wallahi ba abin da zaka iya mana. Amma a duniyance, idan mutum yana taka rawa wajen kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin al'umma, ai tallafa masa ya kamata a yi. To amma sai kaga waɗannan mawaƙan da waɗannan 'yan iskar da waɗannan matsiyatan yara wanda suke haddasa rahin zaman lafiya a ƙasa, suke haddasa rahin tarbiyya, sai ka gani a Facebook ko ka gani a gidan wani talabijin an tara su, shugaban ƙasa ya gansu, gwamnan kaza ya gansu, ministan kaza ya gansu. Ina fata kuna fahimta. Ya yi awardin nasu, ya ɗauki kyaututtuka ya basu, ya musu alherai fiye da yadda kake tsammani. A basu bakan ɗin aiki, a taimaka musu daga duk wani abun da suke bukata a yi musu. Wai su ne suke tarbiyyantar da mutane, su suke koya wa mutane yadda za a yi tarbiyya. Ai fina-finan da suke suna koyar da tarbiyya ne. Duk abin da malamanmu suke yi da hudubobi da darussa da karantarwa, kaf wannan ba abin da za a kira su a jinjina musu bane ba, sai waɗannan la'anannun yara su ake wannan abu. Jama'a, haka ne ko ba haka bane? To wannan yana daga cikin bala'in da muke fuskanta a ƙasar nan. Waɗanda suke abin da ya kamata babu ruwan kowa da su, sai waɗannan waɗanda su suke haddasa fitina su ake sauraro. To yanzu dai abu ya faru. Dama wannan yarinyar shekara 1 ko 2 da ta wuce ko 3 ta yi waka da wani matsiyaci suna rungumar juna. Ita kanta hukumar ta fina-finan 'yan iska, ita kanta ta ce wannan iskancin ba ta yarda da shi ba, ko ba haka ba ne?
ta ce ba ta yadda da shi ba don haka ta dakatar da ita daga wannan hukuma. A ƙarƙashin wannan akwai wani shi ma la'ananne a America, wai classic ne ko waye ne? Classic ko? Me ne? Ya kowa? To, F1 ko? F1. To, wani mawaki a America wai F1 sai turo mata invitation letter yana gayyata ta je America su je su yi waka, su yi fina-finai da shi. Har Malam Aminu Daurawa Allah ya saka mishi da alkhairi ya fito yayin nasiha ya ja hankalin wannan yarinya, har taiwa Malam Aminu Daurawa isgilanci. Ta ce to tunda malam ne kuma yana mata nasiha to ya aure ta mana, ba kenan ba sai ta daina waka ta daina fim. Wa zai aure yar wuta in ba dan wuta dan uwanta ba? Azani ayya la yankihu illa zaniyatan aw mushrik wa zaniyatu la yankihuha illa zani aw mushrik wa hurrima dhalika 'ala al-mu'minin. Al-khabithatu lil-khabithin wal-khabithuna lil-khabithat wat-tayyibatu lit-tayyibin wat-tayyibuna lit-tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Ba abin da ya hada Malam Aminu Daurawa da wannan. To amma sai ta yi izgilanci da wannan abun. Dan haka ta tafi America, aka yi ta nuna hotunanta da bidiyonta, ta je ta sun yi duk abin da za su. Kuma ta dawo ta ba da haƙuri, ta rarrashi wannan ƙungiya tasu suka sake mai da ita. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu a cikin satin nan sai ta dinga tura hotunan batsa da hotuna na shegantaka, har ta kai wani daga cikin matsiyata 'yan uwanta ya fito ya faɗi wata kalma a ƙarƙashin hoton, ya yi comment, wanda wannan comment ɗin jama'a, wannan comment ɗin wallahi tallahi ya fi komai bala'i. Abin da ya faɗa a ƙarƙashin hoton ya ce ko manzan Allah ya dawo duniya sai ya yi lakin hoton Rahama sadau. Abin da ya faɗa kenan, wanda suke bibiyar kafafen yaɗa bayanai sun gani. To ɗazu nake ganin bidiyonta ta fito tana kukan ƙarya, tana cewa ita a yafe ta, ita ba ta yi wannan abun don a yi wannan abun ba, har ma tana cewa ita wannan abun ba ta haɗa shi ne don ɓarna ba. Mutum ya fito ya jura tsaraici fili kuma ya ce wai ba ya yi ne don ya haddasa ɓarna da fitina ba. To wannan shine abin da yake faruwa. Yanzu satin nan muka dira akan Faransa da shugabanta Emmanuel Macron, muka mutsutsuka shi muka wuce. Yanzu an ƙara turo mana kuma abin da za mu sake mutsutsukawa. Ba za mu yi shiru ba. Ai billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi tallahi uwa bata tsugunna ta haifi mai darajar da zai taba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mu bar shi ba. Wallahi tallahi kowane ne shi ba a haife shi ba, uwarsa ma ba a haife ta ba. Duk abin da muke za mu tsaye da shi chat, wallahi sai mun mai da martani ga duk wanda ya ci mutuncin manzon Allah. Wannan irin wulakanci ne. Haka za mu yi ta tafiya? Addininmu ne ba da kariya, kowa ya fito ya ci mutuncin addinin musulunci, ya koma ya kwanta ya huta. Wannan irin abu ne fi sabilillah. Idan baki tura hoton ba za a yi. To wannan yana daga cikin bala'i da yanzu muke fuskanta. Amma abin takaici da ba da mamaki da matasanmu da 'yan matanmu da ma manya a gidaje, ka je ka samu mutum da talabijin, babban mutum kana ganin sa kuna hulɗa da shi, amma sai ka je ka ga ya kama Arewa 24 ana ta nuna bidiyo da fina-finan wannan la'anannun yara.